ko a rayuwa kullum nan, ko a rayuwa kana tare da wani aboki ko abokin zama, in ka fahimci wani duk abin da kai ba daidai ba zai iya zuwa ya gaya ma gaskiya, ka yi haƙuri da shi, kar ku rabu. Dokta, ko baka jin daɗin yadda yake maka, in ka gano haka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Yanzu a shekarunka magidanci da komi da ka mallaka a rayuwa sai ka samu baka da mai mafaɗa a gari, duk garin ba wadda zai zo ya tsaya ce maka don me kai kaza, abin da kai ba daidai ba ne, iyakaci in ba kai daidai ba amma dariya kawai. Duk lokacin da ka samu wadda zai dinga fitowa yana gaya ma gaskiya, ka dinga tahammuli, ka dinga haƙuri. Shi yasa duk wadda suka gabata, hatta masu mulki irin su Najashi, hatta a duniyarmu da muke rayuwa akwai masu mulkin da ba su yadda da irin waɗannan gurɓatattu a cikinsu. Duk lokacin da shugaba ya gano wane damuwarsa kansa duniyarsa, to yakan yi waje da shi ya nemo na ƙwarai. Ko ba shugaba, ko a cikin anguwanku, karka yadda da abokantakan da duk yadda ka karkata haka da abika. Wannan ba shugabanci ba ne, su kuma abin da suke so kenan. Idan shugaba ya fito ya faɗi abin da yake so, to duk kabinet ɗin kowa sai zai bi abin, ko da sun gano ba daidai ba ne, ko da kuma da su koma gefe suna gulmansa, amma da su nuna daidai ne. Idan kai saɓani da matarka, ka samu abokin da in kai ne baka da gaskiya zai zo ya zauna, ai ta mun kaza, bayan duk ka gama bayanin kai cewa ne baka kyautata ba. Ai abin da ta makan nan ya kamata ka yi afuwa, ko don 'ya'yan da kuka haifa, ko don kaza da kaza. Ka duba irin mutuncin mahaifinta, ka duba kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shine aboki. In baka da gaskiya zai ce maka baka da gaskiya. Amma duk wanda ka zo ka faɗi abu kawai zai biya mara maka, wahala ne.